أعوذ بالله السميع العليم وصلى الله على نبي الكريم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ana magana da sahabbai, ana ba da labarin waɗansu wanda suke cikin wuta. Ake Allah tsira Allah yana faɗa ma salakakum fi saƙar, ake tambayan su me ya kawo ku wannan wuta, ke cewa qalu lam naku minal musallin, mun kasance cikin waɗanda ba sa sallah ne. To duk kwamacala da kai kaka yadda kana wasa da sallah. Salatu azamul ibadat, ita sallah ita ce abu mafi girma daga cikin ibada. Salatu tana anil fahsha'i wal munkar. Sai manzo Allah yake cewa sahabbai, shin mutum zai yi wanka sau 5 a rana ya rage da dauda? Suka ce a'a. Ce to haka sallah take. Sallah tana sa mutum ya zama cikakken mumini. In ka ga ayyukanka sun ɓaci to ka bincika sallanka, ko ta yiwu daga wurin tsarki ko wurin alwala ko wurin ruku'i ko sujudi. Fasjudu wa ruku'i wa arka'i ma raqi'in, ku yi sujada ku yi ruku'u yanda addinin musulunci ya koyar. Ita sallah ita ce ginshiƙin addini, a salatu imaduddin. To yana da kyau ana kula da ainihin sallah. In kana so ka ga ci gaba na rayuwa ko wani abu kake nema wurin Allah, ka dage da sallah, especially sallolin da ake na cikin daren nan. Kace Allah yana cewa wa idza salaka ibadi a inni qaribun ajibu da'awati da'i iza da'ani fayastajibu li wa la yu'minu li allam yarshudun. Kai bawa na ka roƙe ni, ina kusa da kai. Har wani hadisi ma da yake faɗa, ci hadisi qudus yake faɗa wa manzo Allah, inni hablum min raq. Allah ya ce ya fi ka kusanci da wannan jijiya ta yaka ta wuya wacce take ɗauke da ranka. Kusancinsa da kai saboda gaibul guyubi ne, ɓuya ne. Allah shi ne kawai ya san iya tasarrufin da zai yi. Khurujul hayyi minal maiti wa khurujul maiti minal hayyi, zai iya fidda rayayye cikin matacce da na fidda rayayye cikin matacce. Duka tasarrufinsa ne. La khaliqu wa la raziqu illa Allah, ba mai kashewa ba mai rayawa sai Allah. Allahu hayyul la yamutu. Ka bar neman komai ka nema gurin Allah. Manzo Allah ne yake faɗa, hadisi ne sahihi. Fas'ali billahi wa idza sa'ala fas'ali billahi wa idza astaita fas'i billahi. Komai zaka nema ka nema wurin Allah. Allah shine mai taimakonka. Ba wani mai iya taimakonka, sai dai za a iya samun wasida, amma kar ka dogara da kowa. Tawakkaltu ila rahmanu fa in kuntum aqilin. Ka dogara da Allah in matukar ka kasance mai hankali. Tawakkaltu ila Allah fa huwa hasbuhu. Ka dogara da Allah zai isar maka. Allah ka isar mana. Allah ka raba mu da sharrin duniya, ka raba mu da sharrin lahira. Abun da yake ba mu tsoro Allah ka tsoro da shi. Duk abun da zai kawo mana matsala na rayuwa Allah ka mana nesa da shi. Allah ka taimaka mana kasuwannin da muke yi, masu noma Allah ka taimaka musu, masu kiwo, duk masu neman halal, wanda suke neman aikin da bai kamata ba Allah ka shirya mana su. Saboda kai ne mai shiryawa. Allah mun roƙe ka don hasken zatinka Allah, don ƙudurarka Allah, kai kace mu roƙe ka, ba mu da wani wanda ya fi ka. Addu'a fastajibu lahum. Allah ne ya faɗa, ya ce in za ku yi addu'a shi mai amsa mana ne. To Allah ka amsa mana. Rabbana habli rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ni Abubakar Alkali, Peace Ambassador. Masha Allah, barakallah.